Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, mai magana da yawun jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Honorable Musa Nuhu Yankaba, akwai zargi da ake a Kano cewa gwamnatinku ta NNPP ta nuna kamar 'yan TikTok da suka yi mata aiki a lokacin yakin zaɓe sun fi ƙarfin a hukunta su, musamman kan batun nan na murja kunya, wadda kusan a dalilinsa ne a iya cewa yanzu shugaban Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi murabus. Me za ka ce kan wannan zargi da ake wa gwamnatinku? To gaskiya wannan zargi da mutane suke yi ba haka ba ne. Mu gwamnatinmu ta NNPP ta jihar Kano da kuma gwamnan mai injiniya Abba Kabir Yusuf, mutanen Kano ne suka zaɓe mu kuma suka ba shi dama. Don haka harkoki na zaɓe kuma na siyasa wannan na kamfen kowanne mutum za ka iya yawo da shi a matsayin gudunmawar da zai baka. Ba murja ba, duk yawanci waɗanda ka sani su Sani Danja da duk waɗanda suke da muradinmu. Su Malam Tijjani Gandu, su Kosan Waka, ga su nan irin 'yan Kannywood, ga su nan da yawa. Sun taho sun ba mu gudunmawa, su Abba Al-Mustapha, ka gani kowa ya zo ya ba mu gudunmawa, iya gudunmawar da zai iya bayarwa, kuma an zo an kafa gwamnati. To kaga maganar kamfen ya ƙare, yanzu gwamnati ake. Kuma yana tabbatar mutanen Kano sakin murja ko ɗaure murja ko shari'ar murja ba shi da alaƙa da gwamnatin jihar Kano. Mutane su sani wasu ne suke so su cimma burinsu na siyasa, shi sa suke alakanta wannan abin kes na murja da gwamnati, amma ba shi da alaka ko ta kusa ko ta nesa. Da haka ba gaskiya bane, ko ba daidai bane wannan zargi da ake yi, ba daidai bane kuma ba haka bane. Mutanen da suke ta so su haɗa wannan kitimurmura, akwai wani buri da suke so su cimma na siyasa don su kauda idan gwamna daga ayyuka na alkhairi da yake wa mutanen Kano. Amma yana so mutane su kwantar da hankalinsu. Wannan abu da ya faru da wannan mataki da Malam Aminu Daurawa ya dauka, in Allah ya da wannan harkar mu ce cikin gida, za mu zo manya za su shiga tsakani, kuma in Allah da za a zo a daidaita. Ai ba yadda za ka haɗa malamin addini da gudunmawar da wani zai bayar. Shi Malam Aminu Daurawa ai kowa ya san ya tsani kuma gwarzo ne a cikin wannan harka tamu, kuma sanannen mutum ne a duniya. Don haka in Allah ya da wannan abu da ya faru, ba wani abu insha Allahu za mu zo, akwai manya za su shigo za su yi tufkar hanci, kuma kowa in Allah da zai kula da abin nan din da yake gabansa, kuma insha Allahu za a zo a haɗa wa jihar Kano aiki. Murja ba wata ishu bace a jihar Kano da za a alakanta wannan abin da gwamna ko da gwamnati. In ta ba da gudunmuwa ko da suka ba da gudunmuwa fiye da ita. Idan wani abubuwa ne kuma na taka doka a kau da kai a yi wa mutum hukunci, kuna gani yadda gwamna ya hukunta kwamishina, kuna gani yadda gwamna ya hukunta advisor, kuna gani yadda gwamna ya hukunta MD, duk saboda sun taka doka. To ballantana kuma wata murja, ba na zato gwamnati za ta shiga cikin wannan harka ta hana a yi wa murja hukunci. Saboda haka siyasa ake so a amfani a shigo da mana da wannan magana ya zama ta siyasa, domin a yi ta cece kuce a ciki, a kautar da gwamna daga ayyukan alkhairi da yake wa mutanen Kano. Mutanen Kano su kwantar da hankalin sun Allah yadda komai zai dawo normal da yadda Allah. Amma shi kansa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a kalaman da ya yi na sanar da murabus ɗin nasa, yana ba wa gwamna haƙuri, wato kamar cewa ran gwamna ya ɓaci kan wasu matakai da yake ɗauka kan irin su murja kunya, wadda ke nuna kamar hakan ya sa ya yi murabus. Kana nufin yanzu za a ba shi damar hukunta kowa kenan ya dawo ya ci gaba da aiki? Ai maganar Malam Sheikh Daurawa zai koma kan kujerarsa ko ba zai koma kan kujerarsa ba, ina so mutane su sani, mu har yanzu wanda muka sani kwamandan Hizba Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ne. Wannan abaka ya faɗa, ba a rubuce aka bayar ba, kuma ya tabbat kowa ya sani aikin gwamnati a rubuce ake ba mutum, kuma a rubuce ake kawo gwamnati. Abin da muke faɗa shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya tsane a harkar kafa gwamnatin nan. Saboda haka in an zo an samu wani tasgaro a kan harkar aiki, to akwai ka'idoji da ake bi na fahimtar juna. Don haka ba mu zo ga wannan matakin ba tukuna, wanda in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa a baya, muna da shugabanci, muna da jagorori, kuma ba za a bar abin nan kowa yana ba da gudunmawarsa. Don haka maganar ma wai ba zai koma kan kujerarsa ba ko ya koma kan kujerarsa, wannan a baki ne ya faɗi cewar ya bari, wanda muna fatan in Allah ya dama ba zai ba da takardar ba. Duk abin da ka faɗa a baki kuma gwamnati ba ta aiki da kirari sai ka ba da takarda, kamar yadda lokacin da aka naɗa kowa ana ba shi takarda. To in kuma mutum ya bar aiki nan ma yakan rubuta ya bayar, wanda mu a matsayin gwamnati da kuma matsayin jam'iyya har yanzu Malam Aminu Daurawa shine kwamandan Hizba, tunda bai kawo takardar ya bar aiki ba. Illa dai waɗancan mutanen da suke ta kokawa lalle sai sun haɗa rigima, to da yardar Allah burinsu ba zai cika ba, domin Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana ba wa al'ummar jihar Kano gudunmawa a wannan hukuma ta Hizba.
don babu shakka wannan aiki da yake na tsaftace badala a jihar Kano, mutanen Kano muna tare da shi, kuma har ta mai girma gwamna ya yaba masa inda aka yi daidai. Kamar yadda na faɗa, ba abu inda ya taɓa tafiya 100%. Za a iya zuwa da kuskure, za a iya zuwa da daidai. Inda daidai yake an yaba, inda kuskure yake an ba da gyara. Don haka wannan abu da ya faru, in Allah da ni a tuna a sanin da na har yanzu ba a ba mu takarda a rubuce cewar Malam Daura ya bar wannan aiki ba, kuma in Allah da ba za a kafin a kai gaba da takardar, in Allah da an shawo kan abin da yardar Allah. Idan misali Sheikh Daurawa ya ki amincewa ya koma kan kujerarsa ta jagorancin hukumar Hizba, ba ka gani hakan wata babbar illa ce ga siyasar kwankwasiya a Kano? Su jam'iyyun adawa dama kafa suke so su samu wanda za su kafa sharrinsu da kuma yarfe da kuma abubuwa wanda za su bakanta gwamnati, amma in Allah da bukatar su ba za ta biya ba. Jawaban da mai girma gwamna ya yaba hukumar Hizba inda ta yi daidai, kuma a matsayin su na hukuma za su iya zuwa da daidai, za su iya zuwa da kuskure. Inda aka yi kuskure da aka samu tasgaro ya yi nuni da cewar a gyara a bangaren, inda aka yi daidai kuma ya yaba a matsayinsa na dan adam. Kuma ko da yaushe shi babba, wato idan ya yi abu to akwai hanyoyi da ake bi akan kawo gyara. Shi ma malam kwamandan Hizba da ya ɗauki wannan mataki washe gari dandanan, na tabbatar ba ƙarshen zancen kenan ba, tunda muna da shugabanci kuma muna da jagorori wanda na tabbatar za a zo a zauna a fuskanci inda abu yake, domin mutane masu adawa da wannan gwamnati za su samu irin gabar da suke so kenan su samu. Kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa kowa ya sani ya taɓa samun irin wannan matsala da gwamnatin Ganduje, wanda ya ajiye aikin shi ma ya tafi. To ba za mu so a wannan gwamnatin ma irin wannan abun ya faru ba, domin shi kansa irin wannan abun na iya jawo mutum kuma a tarihin rayuwa aikinsa tasgaro. Don haka ba za mu so wannan abun ya faru ba, kuma na tabbatar shugabanninmu za su ɗauki matakin da ya kamata domin daidaita wannan al'amari, domin kowa ya ɗauki mataki ne cikin gaggawa kuma cikin fushi, kuma in Allah yadda a matsayinsu na shugabanni na tabbatar jagorori za su yi abin da ya kamata. Kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah yadda gudunmawar da yake ba al'ummar jihar Kano ba za a manta da ita ba, da ma tarayyar Najeriya, duniya gabaki ɗaya. Don haka ko a ina aka fi son sa, ba kamar a gwamnatin da ya yi yaƙi ya kafa ta ba. Don haka wannan abu zai zo ya zama tarihi da yardar Allah. 'Yan adawa ba za su samu gaba ba.